abubuwan da ke bata azumi su kuma sun kasu kashe uku. Akwai abin da ke bata azumi ya wajabta rama wannan ranar, akwai abin da ke bata azumi ya wajabta rama wannan ranar da kafara, akwai abin da ke bata azumi shi kuma ba zai wajabta ramuwa ba zai wajabta kafara ba, sai dai zai wajabta zama a gidan wuta ga wanda bai tuba ba ko Allah bai gafarta mishi ba. Abu na farko shine abin da ke karya azumi kuma ya wajabta a rama wannan rana guda ɗaya shine amai. Idan mutum amai ya zo mishi ba tare da ya kakaro shi ba babu komai, amma mutum yana azumi ya kakaro amai kuma ya yi aman, to azumin ya karye. Zai rama wannan azumi guda ɗaya sannan zai istighfari ga Allah game da wannan ganganci da yi, kuma ba shi da damar ya ce tunda azumin ya karye bari ya ci gaba da cin abinci. A cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man zara'ahu alqai'u falaysa alaihi qada wa man istaqa'a falyaqdi. Wanda amai ya rinjaye shi ba komai akan shi, wanda ya kakaro amai lallai ne ya ainihin rama wannan rana. Wannan hadisi al-imamu abu dauda da tirmidhi da ibn majah da imamu ahmad su ne suka ruwaito wannan hadisi sahihi ne. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, azumi ya karye ya wajabta ramuwa da kafara shine mutumin da yana azumi sai ya sadu da matar shi. Na'am, ya sadu da ita, kun ga da shi da ita suka yi jima'in, amma shari'ar musulunci shi ta wajabta wa rama wannan ranar da kuma yin kafara ta azumin wata biyu ko ciyar da miskinai 60 ko kuma 'yantar da bawa. Matar fa babu komai a kanta. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ramuwa da kafara, al'imamu bukhari da muslim da al'imamu baihaqi ad-daraqutni su suka ruwaito wannan hadisin. Ramuwa da kafara. Sai azumin da zai lalace amma babu ramuwa babu kafara sai dai azaba wuta, shine mutumin da ya ci abinci ko ya sha wani abu. Duk mutumin da ya ci ko ya sha da gangan azumin ya karye, babu shakka akan azumin ya karye, sai dai a cikin shari'ar musulunci babu wani nassi dalili na ƙur'ani ko hadisi ko haɗuwar malamai wanda ya wajabta mishi ramuwa balle kafara. Duk maganganun da malamai suka yi kiyasa ne akan wasu kullallun nassoshi waɗanda suna koma zuwa ga waɗancan nassosi ne na jima'i. A ƙarƙashin haka abinda hadisi ya tabbatar shine azaba ta gidan wuta ga mutumin da ya ci ko ya sha da rana tsaka. Azabar ta hanyar ɗaukar mai wannan karya azumi a juya kan shi ƙasa, ƙafafuwan a rataye su a cikin wutar jahannama, a nemi shi azaba, jini na zuba daga jikin shi ta kowace kafa daga cikin kafafen idanuwan shi da hancin shi da bakin shi. Wannan ita ce azabar masu cin abinci ko shan abin sha da rana. Amma babu ramuwa kuma babu ainihin kafara a kansu, sai dai su tuba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.